These dimwits keep me losing all my cool. Donkey brains, now it's time for me to smash you. Simple ABCD gets you so confused. That means I'ma have to thrash you black and blue to get my message through. Yaushe zaki ya fara karɓar shawara daga gungada? Kai hauka ne. Ko dai saukin kai ne so maka ma wasa kare da araha? Kai hauka ne. Ka ɗauki lugilin kanka ka ja gefe before na tashe ka. Kai hauka ne. Ka bar ni da fans dina na gaskiya cause they got my back. Kai hauka ne. Wawa wai irin gasar da kake wa mangoro shi zaka yi wa gori ba? Kai hauka ne. Da rabon ka mai tsinar wake haka zaka duka ka tsina haƙora. Kai hauka ne. Abunda kokodi aka baka fuska da fuska na fi karfin ka fadan. Kai hauka ne. Shi ne zaka fake bayan rubutun dakikanci ka fadan. Bana sayan followers on Instagram. Bana rububin award, don't give a damn. Baka son waka ta me na following. Dakikanci ne ko me very annoying.